magana ai Fatima ce karshen magana tashi na ne shiru da motsi na ne gani da ni na Fatima ne kai yake ne dan na mutu ne mafi kusa da raina da jikin mu tuttuwa ya Fatima ne sitira ce ba za a gano ba ni jazibi ya jiyo ki ba zai ki kowa ba dukkan batu na cikin ki ba za na wai kowa gaban kuri na ba da mace gaban kuri na ba da mace gidan uwa na ba da mace ina hali suka da ce gaban da kyalla ma'anomi shehu ka karfi karfi abin da walla maka tumi shehu ka karfi ya baya gomba kogin ka shehu ya fi zurfi ana batun ka kai gaba ne gane haka sai da shubi abin fito ya abin fatali wani mutum ne ma shari'i kai da gano ka da tarihi dan ma ya zaka mana guri ya sidi shehu shahidi sidi shehu mai fadin a ba salawun dini shehu garaba madarama ya shehu dan maulati amina diya mama da mustapha yan karma sidi shehu mai fadin ma ya zama daidai wanda muke gare mu bari mu kullu take kasantuwa da cikin da muke shawai wula na inda nake gare mu ta zafi ma zahirin da ya zama kura da kai da kaya duka ne ga zatin da an ja baya shirin da ba zance ne zinziya madaurin ta baya shirin kima zance ne zinziya madaurin ta baya ka zama ne ba ka samu jina yanzu yana da magana a wayar ma yadda muke da godiya karshen magana wala idan nisan jifa san masai ya sauko aikin duniya an yi hukunci da sake da mun yi lako da handala an ka cike zuciya ta karamo sako mani gani kaya makance wala idan ya nemo da rayuwa ka san mutuwa da mutuwa ka baya duwa da samuwa ka kare yawa akwai da ke samar inuwa na batu ba da mace ba da mabudin sarari komai na ce kin wuce nan yanzu ba batun kari ai dole ne mu ta yabo gunki umma tari da rayuwa ta cikin ki ba za ta bar kewa ba na ambaton ki muke shagala wallahi ke ce alkibula wani kilin ma da subula batulu ke ki ka zama sila ta sadukun mai ta saribi jikin gida bai kawo ta kuzirin mai tafiya umu sarmako ya dawo ta sadukun mai ta saribi jikin gida bai kawo ta kuzirin mai tafiya umu sarmako an dawo da yadda mura na da yini a yabbata kuma daura gini hawa da sauka gini da gaskiya mai za a sani duka ne ke da muka ke